abin mamaki wato baya karewa. Nan kuma wato za ku ga wani dattijo ne tsoho wanda yake zaune a wato wani ƙauye na ƙasar Iran, inda shi da kansa kasancewarsa ba Farisi ya harbo wato jirgin Amerika mai sauka angulu. Shi ya ce farkon abin da ya ji wato mutane suna ta kaya yana ta jin shewar mutane, inda ya fito da ya fito sai ya ji ana cewa jirgin Amerika sai ya ga ai wannan jirgi ne mai sauka ungulu. Na haka sai koma gida sai ya ɗauko bindigarsa, inda ya mataki ya ɗirkawa jirgin nan, ya sake yi ya ɗirkawa jirgin, sai ga to ai gwanda ma ya daɗa ƙara masa, sai sake yin na uku ya daɗa ƙara jirgin nan, ya sake yin na hudu ya daɗa ƙara jirgin nan. Kawai sai ga daga ɓangare ɗaya jirgin yana wani hayaƙi haka, sai ya fuskanci cewar tabbas jirgin zai iya faɗowa, kuma duk wannan abin da ake ciki ana cikin haɗari. Sai maza ya koma gida, inda ya je ya sami wato iyalansa ya ce da su kar kowa ya fito saboda kar ku zo ku shiga cikin haɗari. Inda ya sake fitowa, to da ya fito ne sai yake ganin kamar ma jirgin wajensa zai faɗo. Shi ne ya yi ƙoƙarin kaucewa gefe, don saboda haka jirgin nan dai wato mai sauka angulu inda ya tarwatso ƙasa, wannan tsoho ya faɗo da shi. Shi tsohon ya faɗi cewar wannan abin da ya sai ga kamar ya fara ɗaukan fansa ne wato na kashe Ayatullahi Khomeini da aka yi, kamar ya fara ɗan ɗaukan fansa, shi yasa ya ji daɗi a ransa cewar ya harbo jirgi. Su kuma wato iyalansa kawai sai shewa suke, baba ya harbo jirgi, ya harbo jirgi. Wannan shine zai gwada muku wato ƙarfin zuciya irin na Iraniyawa. Tsoho ne dai gashi, amma kaga aikin da ya iya yi. Mu haɗu a comment section don jin